ba ni kiɗa na nadin girma. An naɗa mai girma, za mu ci alfarma, za mu tsaya mu ma, mun zauna mu ma, dole mu dandane alfarma, domin za mu tsaya a gurin. Kun ji kiɗan sarki, jagoran yaƙi, sandar lantarki, duk ku tsaya kuma, domin za mu ci alfarma, inda za mu tsaya a gurin. Kun ji kiɗan farko, ta gama yin karko, ta ka haye tarko. Masha Allahu maraya ya zama ingarma tun daga tarihin farko. Koguna mai mulki, ga sandar mulki, ga tutar mulki, karagar mulki, da'u Allah ya yarje kai ne koguna mai Hausa. Ya ga cinikin sauki, da'u hamshaki, koguna ne sarki. Almazan fama min yi ma baitin girma, Alhaji da'u mun gaishe ka kogunan kasar Hausa. Kai yau ba an naɗa mai girma, mu ma za mu ci alfarma. Alhaji Ali Abubakar da'u murna za mu gwada ma. Masha Allah yau ka zama koguna na kasar Hausa. An naɗa mai girma, mu ma za mu ci alfarma. Koguna Alhaji Ali Abubakar da'u murna za mu gwada ma. Masha Allah yau ka zama koguna na kasar Hausa. An naɗa mai girma, dole za mu ci alfarma. Alhaji Ali Abubakar da'u murna za mu gwada ma. Masha Allah yau ka zama koguna na kasar Hausa. An naɗa mai girma, mu ma za mu ci alfarma. Alhaji Ali Abubakar da'u murna za mu gwada ma. Masha Allah yau ka zama koguna na kasar Hausa. Rabbana sarki alhamdulillahi, A kasar Hausa. Jalla sarki na subhanallahi, A kasar Hausa. za mu so manzo abada billahi, A kasar Hausa. ba mu albarkar da nurin lahi. A kasar Hausa. Mun gode kayi wa da'u koguna a kasar Hausa. An naɗa mai girma, mu ma za mu ci alfarma. Koguna Alhaji Ali Abubakar da'u murna za mu gwada ma. Masha Allah yau ka zama koguna na kasar Hausa. iya don hukunci wanda kayo mun gode. A kasar Hausa. Iya shi marar ji kunne ne ya dode. A kasar Hausa. Iya ka na ga babban kundi mun bude. A kasar Hausa. Ga zuma da siga mai so zai tande. A kasar Hausa. Koguna na kasar Hausa shine mai jimirin fansa. An naɗa mai girma, mu ma za mu ci alfarma. Koguna Alhaji Ali Abubakar da'u murna za mu gwada ma. Masha Allah yau ka zama koguna na kasar iya Hausa. yanzu mun zago asalin dattijo, A kasar Hausa. wanda bai rinto ranar yin ado. A kasar Hausa. Ka na gagatan kofar har mejo. A kasar Hausa. Jinjinan girma daga yaran hajo. A kasar Hausa. Al'umma duka sun san kai ne jigo a kasar Hausa. An naɗa mai girma, mu ma za mu ci alfarma. Koguna Alhaji Ali Abubakar da'u murna za mu gwada ma. Masha Allah yau ka zama koguna na kasar Hausa. to yanzu kas da kai za mu yi don mai gaisuwa wa masarautar Katsina. Sai mun ka kai koko sun ka zubo ruwa. Masarautar Katsina su suka rike da'u matsayin dan uwa. Masarautar Katsina yan kasa ta sun sa ya zamto kokowa. Masarautar Katsina tun yan kasa yau ce sun ka rike uwa. Masarautar Katsina tun da ke kina jin tausan mu a rayuwa. Masarautar Katsina kai kan zamo kogi tushen kainuwa. Masarautar Katsina Haji Ali da'u kika yi wa koguna. Godiya masarauta yar kudar zuma wacce ta zarce ubarina. Godiya masarauta zan masantsi ana miki take majina. Godiya masarauta al'umma yanzu sun zo za su yi godiya. Godiya masarauta umma ke kika zama hasken mu a nahiya. Godiya masarauta yanzu jinjina za mu yi sai mu yi godiya. Masarautar Katsina tun da kin zaba Alhaji Ali a koguna. Godiya masarauta Alhaji Ali ya zamti lo kwaya daya. A masarautar Katsina alhajin mu yau kam ya zarce danguna. Godiya Katsinawa, ya godiya Katsinawa yau fa awwal na Bauchi da yara ne ya zo. Godiya Katsinawa,
mu ba mamance ba masu yankan ciyawa ba sa san hazo godiya katsinawa ayya kun ga dai ga koguna ya iso godiya katsinawa duk da mun san uwar maki haka ba ta so godiya katsinawa jinjina katsinawa an kasar Hausa ku yau kun da koguna uban Saifullahi ga kasar Hausa kun sa ya zama koguna godiya masarauta Allah da mai girma mu ma za mu ci alfarma koguna Alhaji Abubakar da Umar na za mu gudama masha Allah yau ka zama koguna na kasar Hausa mai wasan kora kau ga zaki a kasar Hausa tsarrago baya saka rigar saki a kasar Hausa so mayaka so aka bar wa doki a kasar Hausa nemi na'uraren aikin banki a kasar Hausa Ali da'o ne yan zamto koguna a kasar Hausa Allah da mai girma mu ma za mu ci alfarma koguna Alhaji Abubakar da Umar na za mu gudama masha Allah yau ka zama koguna na kasar Hausa yau akan nada da'o mai al'umma a kasar Hausa tun da mun yarje kowa zai tafa a kasar Hausa hassada kyashi ni ba na layi tuni na girma tun da an gane kowa zai canfa a kasar Hausa dokin mai baki ya fi gudu ga wata na furto dukan karfe zane zazzafa a kasar Hausa yau ka zama koguna duk mun tafa a kasar Hausa tun da kai ne sarki sai ka dafa a kasar Hausa mai ƙi na kayo kai ne zai dafa a kasar Hausa domin sarki ya hau karagar nan ta sakakkarfa Allah da mai girma mu ma za mu ci alfarma koguna Alhaji Abubakar da Umar na za mu gudama masha Allah yau ka zama koguna na kasar Hausa ka zamto koguna bayin kari a kasar Hausa addu'a na mahaifa shine sirri a kasar Hausa masu zance sun ce hali jari a kasar Hausa rambe ma ba mai yi magori a kasar Hausa tun da ka zo koguna tilas ne yanzu a ja baya Allah da mai girma mu ma za mu ci alfarma koguna Alhaji Abubakar da Umar na za mu gudama masha Allah yau ka zama koguna na kasar Hausa masha Allah yau ka zama koguna a kasar Hausa kana ko maki yau sai ya dangana a kasar Hausa masu lissafi kasa za su tsoguna a kasar Hausa mai lalura zai nemo magunguna a kasar Hausa yanzu ga da'o shine jigo na sanadin suna Allah da mai girma mu ma za mu ci alfarma koguna Alhaji Abubakar da Umar na za mu gudama masha Allah yau ka zama koguna na kasar Hausa siye annada mai girma mu ma za mu ci alfarma koguna masu zuwa sallah mu ne mun rike darduma koguna har maki ma zai zauna mun shimfida taburma iya akwai wahala in dai ba tsoron mai girma koguna da matsala ta doso kan mai taɓa alfarma koguna in aka ce moda na san za a garan dama koguna masu bugun girma koguna shi ya fi alfarma koguna mai rike al'umma ga jigon al'umma koguna rumbun alfarma koguna mai hidima tamkar gwamna za mu ci alfarma domin mun gane mu ma Allah da mai girma mu ma za mu ci alfarma koguna Alhaji Abubakar da Umar na za mu gudama masha Allah yau ka zama koguna na kasar Hausa duk lalacewar goma guda ce a kasar Hausa kurma zai daina koya na ce a kasar Hausa zaki kuma al'amarin kurna ce a kasar Hausa ga baiti ya zaka farawa ce a kasar Hausa tsarawa za mu yi koguna da'u na kasar Hausa Allah da mai girma mu ma za mu ci alfarma koguna Alhaji Abubakar da Umar na za mu gudama masha Allah yau ka zama koguna na kasar Hausa baban Saifullahi kai ne jigo a kasar Hausa abban su Sadiq kai ne da tijo a kasar Hausa amban su fari Hassan nan ango a kasar Hausa amban su Fadila kai ne jigo a kasar Hausa ka na oga ka zamto tauraro tuni ka girma Allah da mai girma mu ma za mu ci alfarma koguna Alhaji Abubakar da Umar na za mu gudama
hajiya Faiza uba ne, a ƙasar Hausa, angon hajiya Tanadiya kai ne, a ƙasar Hausa, angon hajiyoyi abbana ne, a ƙasar Hausa, baban hajiyoyi jigona ne, a ƙasar Hausa, ga bagun Alhaji Saifullahi da Sadiq shi ma annada mai girma mu ma za mu ci alfarma. koguna. Alhaji Ali Abubakar da Umar na za mu guda ma. Masha Allah yau ka zama koguna na ƙasar Hausa. Shi sannan Alhaji koguna dan alkali, A ƙasar Hausa, kayi gadon halayyar alkali, a ƙasar Hausa, kai kake daukar huduban alkali. a ƙasar Hausa, Dawo Alhaji ɗane gun alkali, a ƙasar Hausa, dan hajiya Aisha sannu uba namu abun duba. annada mai girma mu ma za mu ci alfarma. Koguna. Alhaji Ali Abubakar da Umar na za mu guda ma. Masha Allah yau ka zama koguna na ƙasar Hausa. Iya an naɗa mai girma mu ma za mu ci alfarma. Koguna, Alhaji Ali Abubakar da Umar na za mu gwada ma. Masha Allah yau ka zama koguna na ƙasar Hausa. annada mai girma mu ma za mu ci alfarma. Koguna. Alhaji Ali Abubakar da Umar na za mu guda ma. Masha Allah yau ka zama koguna na ƙasar Iya Hausa. an naɗa mai girma dole za mu ci alfarma. Alhaji Ali Abubakar da Umar na za mu gwada ma. Masha Allah yau ka zama koguna na ƙasar Hausa. Annada mai girma mu ma za mu ci alfarma.